Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wasu ƴan uwa sun buƙaci da tunatar da juna akan yadda ya dace mu fuskanci watan Ramadan. Kamar yadda muka sani, muna da ƴan kwanaki kaɗan zuwa ga watan Ramadan insha Allahu ta'ala. Akwai ayyuka na ƙwarai da ya dace kowane musulmi ya yi gabanin isowar wannan wata mai albarka. Na farko daga cikinsu shine at-tauba as-sadiqa. Gabanin zuwan watan Ramadan ana buƙatar kowane musulmi ya tuba zuwa ga Allah, tuba ta gaskiya kuma tuba ta haƙiƙa, kamar yadda Allah ta'ala ya ja hankalinmu a Qur'ani suratul Nur aya ta 31, wa tubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Ku tuba zuwa ga Allah gabaki ɗayanku mu'minai, ana fatan za ku rabauta. Kuma annabi Muhammad sira da aminci su tabbata a gare shi a hadisi na Muslim, hadithi na 2702, yana cewa ayyuhan nas tubu ila Allah wa astaghfiru fa inni qad atubu ila Allah wa astaghfiru fi yawmin 100 marra. Ya ku mutane, ku tuba zuwa ga Allah, ku nemi gafaran zunubanku. Ku sani ina tuba zuwa ga Allah, ina neman gafaran zunubaina a kowane wuni sau 100. Idan musulmi ya kasance bai tuba zuwa ga Allah ba, yana iya waye azumin ba a karba ba, ko ya azumin ayyuka su kare a biyan bashi. Tuba na farko na zunubai shine tsakanin mutum da Allah subhanahu wa ta'ala. Tuba na biyu tsakanin mutum da sauran ƴan uwansa. Mutum watakila ya ci haƙƙin iyalinsa, ko ƴaƴansa, ko makwabtansa, ko dabbobinsa, ko abokanansa, ko wasu wanda yake rayuwa da su daga nesa. Idan akwai haƙƙin ɗan adam, to koda mutum ya yi aiki na ƙwarai, aikinsa yana ƙarewa a biyan bashi idan ma Allah ta'ala ya karba. Kada mu manta da hadisi sananne, hadisi na Muslim rahmatullahi alai, hadisi da yake na 2781, da annabi tsira da aminci su tabbata gare shi ke cewa atadruna man al-muflis, sahabbai kun san waye matsiyaci? Sahabbai suka ce al-muflis fina man la dirham lahu wa la mata. Matsiyaci a cikin mu shine wanda bai da dirhami, bai da kudi, bai da kaza. Annabi tsira da aminci su tabbata gare shi ya ce al-muflis min ummati, matsiyaci a cikin al'ummata. Mai yati yawmal qiyama, shi zai zo gobe kiyama bi salatin da sallah, wa zakatin da zakka, wa hajjin da hajji, duk yayi an karba. Wa yati sai zo, wa qad shatama hadha, ya zagi wane, wa qadhafa hadha, yayi wane kazafi, wa akala mala hadha, ya ci dukiyar wane, wa daraba hadha, ya daki wane. Fa yu'ta li hadha min hasanatihi, sai a ba wane aikin sa, wa li hadha min hasanatihi, sai a dauka a ba wane aikin sa na kaza. Fa idha faniyat hasanatuhu, idan ayyukan sa na kware suka kare, ukhidhat min khatayahum, sai a fara dauko zurban wanda ya cuta, a dora akan sa, faturi hafinnar, sai a kora shi wuta. Don haka yin ibada a Ramadana tana iya karewa a biyan bashi idan ya zama mun shiga cikin watan Ramadana da haƙoƙin bayin Allah na ƙwarai da muka zalunta, ko kuma da haƙoƙin Allah subhanahu wata'ala da bamu yi ba. Don haka wajibi mu tuba daga zunubai tsakaninmu da Allah. Duk wanda ke da haƙƙi mu kiyaye a musulunci, hatta kulliyar da ke gidanka na da haƙƙi a kanka, wajibi ka kiyaye. Na biyu daga cikin muhimman abubuwa, akwai azumi na nafila a watan Sha'bana. Ga hadisi da yake na Imam An-Nasa'i rahmatullahi alai, hadisi na 2357, da annabi tsira da aminci tabbata a gare shi, Usama ibn Zaid yake tambayarsa akan yawan azumi da yake a watan Sha'ban. Manzon Allah san san ke cewa zalika shaharun yaghfulu an-nasu anhu bayna Rajab wa Ramadan. Watan Sha'ban wata ne da jama'a ke gafala daga yin azumin nafila iya tsakanin Rajab da Ramadana. Annabi ke cewa fi shaharun fihi turfa'u al-a'malu ila rabbil alamin, wata ne da ake daukan ayyuka na ƙwarai akai su wurin Allah. Wa ana uhibbu an yu'radu amali wa ana sa'im, ina buƙatar akai ayyuka na wurin Allah ina azumi. Sai mu dage da azumin nafila. Na uku addu'a, mu dage da yin addu'a, saboda salafuna salih radiyallahu anhum, magabatanmu na ƙwarai sukan yi addu'a wata shida ga watan Ramadana, gabanin watan Ramadan da wata shida, su ce Allahumma balligna Ramadan, Allah ka kai mu zuwa ga watan Ramadana. Bayan wucewa Ramadana da wata biyar sukan yi addu'a da cewa Allah ya karbi ayyukansu a watan Ramadana. Don haka a waɗannan ragowar kwanaki sai mu dage da yin addu'a don Allah subhanahu wataala ya karbi ayyukanmu. Na huɗu, karatun Qur'ani. Tun daga watan Rajab ake buƙatar mu dage wajen karanta Qur'ani, kamar yadda Salma ibn Kuhail yake faɗa, shaharu Rajab huwa shaharul Qur'an. Ainihin watan Rajab shine ma watan karatun Qur'ani, wato watan makaranta Qur'ani. Haka idan muka duba daga cikin Amr ibn Qais, daga cikin magabata rahmatullahi alaihi, yana magana akan ɗabi'a na Rajab cewa su sun kasance idan watan Rajab ya sako kai, suna kulla shagonsu da kowane ayyuka na duniya su koma zuwa ga bautan Allah subhanahu wa ta'ala. Abubakar al-Balkhi rahmatullahi alaihi yana cewa watan Rajab shine watan shuka.
watan sha'aban shine watan yin bayi irrigation, watan ramadan kuma shine watan girbe shuka. Don haka tun daga rajab sha'aban ake fara aiki. Sannan gaba na gaba daga cikin muhimman abubuwa na biyar kenan shine aljulus ma'al ahal, mu rika zama da iyalanmu, likai nu'allimahum ahkam as-siyam, don mu karantar da su yadda ake yin azumi. Al'amari ne mai muhimmanci. Na shida, mu dage matuƙa da gaske ya zama mun takaita ayyuka a watan ramadana, don mu zama mun fiskanci Allah subhanahu wataala. Ina nufin ayyuka na duniya, idan mutum ma'aikaci ne zai iya ɗaukan hutu, idan ɗan kasuwa ne zai iya rage ayyuka. Shi ya sa magabatanmu suka kasance sukan kulle shagunansu a watan rajab da ramadana, don su samu yalwataccen lokaci su bauta wa Allah subhanahu wataala. Muna roƙon Allah ya kai mu watan ramadana cikin imani, ya karɓi ayyukanmu, ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, wallahu ta'ala a'lam.